kuka zo cikin rana kuna tsaye don ku saurare mu kuma ku gan mu. Nagode kwarai da gaske. Babu wani abu sabo wanda zan gaya muku wanda waɗanda suka yi magana kafin zo ba su gaya muku ba, amma batun yin babban dam shi ne wanda ya fi su girma a nan Taraba State, Mambila Hydroelectric Dam. Akwai kuma hanyoyi waɗanda ake yi kuma da samun wuta da za a yi wanda zai taimaka wa mutane su yi aikinsu, ko suna aikin baba ne ko suna aikin gyara taya, ya zama na dai akwai wuta. Ba kowa sai ya sayi injin na wuta ba, ya sayi mai kuma. A lokacin da na zo yakin neman zaɓe 2015 na sanar da ku cewa za mu yi abu uku idan Allah ya yarda: mu kawo zama lafiya, mu kawo wadata, mu hana cin hanci da rashawa. To ina sanar da ku cewa zama lafiya, ku mutanen arewa maso gabas na Najeriya kun fi kowa sani, da 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram suna riƙe da ƙananan hukumomi fiye da 17, amma yanzu suke yi Allah ba su riƙe da ko ɗaya. Yanzu abin da suke yi shi ne su juye ma yara kai, su sa masu nakiya, su tura su cac-cac da masallatai da kasuwa da tashar motoci su kashe mutane. Da in sun kashe mutane suna ce Allahu Akbar, muka ce a'a, Ubangiji Allah bai yarda rashin adalci ba. Ba za ka je ka kashe wanda bai ji bai gani ba kuma ka kira sunan shi, ko dai baka yarda ba ko ko baka san abin da kake ba. Ba ruwan addinin musulunci ko na Kirista da zalunci. Duk wanda ya zalunce ku ba musulmin kirki bane, ba kuma Kiristan kirki bane ba. Mu za mu shugabance ku, za mu riƙe amana, kuma duk wanda aka samu ya ci amana in Allah da za mu sanya da muka yi da shi. Allah ya ba mu damana mai albarka. Gwamnati za ta yi ƙoƙari a kawo taki, a kuma rage kuɗin shi kamar yadda aka yi a baya. Allah ba mu damana mai albarka. Na gode muku ƙwarai da gaske. APC daga sama har ƙasa. APC daga sama har ƙasa. APC daga sama har ƙasa.